social media idan ka duba saka ga yadda Chinese kwanan bara da suka wuce mutum 16 aka dauka a ainihin university na a kasan China ka gane ko sannan mata 8 maza 8 wannan mutane da aka dauka a koya musu yaran Hausa su yi digiri a kasan Chinese a America akwai a China akwai a Ingila akwai a Germany akwai ko ina Hausa yayi yawa amma kai ba Hausa sai kana daukar yaranka a banza sai ka gani wai yanzu a Hausan yaranmu na yanzu wai zan gaya me muka ce a'a in na ga babanka zan gayan mai waye ce maka wai zan gaya in na ga babanka sai fada mushi shine ana yi da lalata Hausa to saboda haka wannan bilki da ana yi na gidadin su yake ba nan gari ne kadai ba sai dai jama'a wadin da gidan su sunana Alhaji Akinu Muhammad wanda uwata baka ziniya ne ubana ba zai ni haifafan cikin birnin Katsina ne ko ce ƙauyen Katsina ake kira ɗan Kanjuba amma na girma a nan kamar Kwastin a Kaduna na yi makarantuna da komai na aikin gwamnati a ƙarƙashin hukumar gargajiya.